in mutane ba su manta ba akwai abubuwa kusan guda 2 ko 3 da suka faru da suke da alaka da ci gaba da wannan yajin aiki. Ba farawa muka yi ba, ci gaba ne. Kwanakin baya da muka shiga yajin aiki gwamnati ta kira mu an yi sasantawa. A sasantawan nan an yadda akwai abubuwa guda 8 da gwamnatin tarayya za ta yi. Sai muka ce mun janye yajin aiki, ba mun daina ba. Za mu yi amfani da wannan janye wannan kwanaki sati 4 mu ga yanayin ruwan gudun wato kokarin gwamnati da kuma yadda abin zai gudana. Cikin alƙawuran da aka yi, alƙawura ne manya. Daga ciki dai wanda aka fi gani ake kamar ma'aikata ko 'yan ƙungiya suke magana a kai shine maganan ƙarin ko ba da tallafi na albashi, wanda gwamnatin tarayya ta ba da 35,000 kuma ta fara biya, wannan alhamdulillah. Amma manya-manya daga cikin abubuwan da muka lissafa wanda suke da muhimmanci da zai shafi talaka da ma'aikaci din, na ɗaya shine maganan za a farfado da matatunmu na tace mai wanda muke da su guda 4 a ƙasar nan. A alƙawarin da gwamnatin tarayya ta yi, shi matatan mai na Fatakwal zai fara aiki a watan 12, na Kaduna kuma ana sa ran zai fara aiki a watan 3 na shekara mai kama, Allah ya ba mu aron rai. To sai muka ce a sa mu cikin kwamiti da za mu dinga duba aikin don mu tabbatar da na Fatakwal din zai koma aiki, zai kama aiki a wannan wata na 12, wata mai zuwa kenan, Allah ya ba mu aron rai. Kaga kenan akwai sharadi a nan da ba a gama cikawa ba. Na biyu, gwamnatin tarayya ta yi alƙawarin za ta siyo bas wanda yake amfani da iskan gas na zamani din nan da ake amfani da shi a gas, wanda ake ce mishi condensed natural gas. Za ta siyo guda 1000 nake ji ta yi alƙawari. To har yanzu dai ina ji ko ban san ko kai kaga ko guda 1 ba, mu dai ba mu gani ba. Sannan mun yi magana, gwamnati ta ce za ta rage tallafi akan diesel din nan yanzu ana sai da shi kusan 1,100 da wani abu ne a gidan mai. Gwamnati ta ce za ta dawo da tallafi akan diesel don a samu sauki, ba a dawo da shi ba. Gwamnati ta ce za ta samu na'ura da za a yi a dinga amfani da shi ana juye motarka da take shan mai, sai a juya ta yanzu ta dinga shan wannan CNG man na iskan gas da za a mai da shi ya zama kamar fetur da ake sa moto. Za a yi shi kuma a wuri har wuri 100,000 a Najeriya na gwaji. To ni dai na ji ɗaya labari a Abuja kuma ana biyan 400,000 ne kafin a canza ma. Kaga wannan ma ba a yi ba. Sannan in ka dawo kamar mu jihohi nan, ba gwamnati, ina ji gwamnati ɗaya ce ta jihar Oyo yi alkawarin zai ba ma'aikatansa 25,000. Duk tun da haka kamar mu a arewa nan ba wani gwamna da ya cika alkawarin nan. Kaga magana ne mu a wurinmu sosai. Mu muna ganin akwai gazawa, gwamnati bata bayar da muhimmanci akan wannan al'amari ba. Gaba na ɗaya kenan. Gaba na biyu sai rikicin Kwadago na jihar Imo, wanda akwai gwamnan jihar Imo Hope Ozidimma yana yin ta'annati ga kungiyar Kwadago ta Nigeria Labour Congress. Ba wannan ne na ɗaya ba na biyu ba. Akwai ma'aikatan jihar Imo tun da ya shigo gwamnati ya daina biyan su albashi. Aka sa musu suna innan da ake cewa ghost worker, kamar ma'aikatan da ba sa nan, kuma su suna nan da ransu da lafiyarsu kuma suna zuwa aiki. Yau magana nan muke maka akwai ma'aikacin da yake da wata 36 da ba biya shi albashi ban kai lissafa shekara 3 kenan. Tun da gwamnatin shi ta zo a 2000, ka san kotu ta kawo shi, tun da gwamnatin shi ta zo a 2020 akwai ma'aikata da dama da tun daga ya zo bai daina biyan su albashi. Ƙungiyar Kwadago ta je ta yi magana, aka shiga yarjejeniya a lokacin karkashin gwamnan Kebbi na yanzu, kasan shi dan Kwadago ne, shi ne mataimakin shugaban na ƙasa na Nigeria Labour Congress a wannan lokacin, yana taimaka ma Comrade Ayuba Wabba a lokacin. Shi ya jagoranci tawagan ƙungiyar Kwadago, aka je aka zauna gwamnati aka yarjejeniya ce zai dawo da su aiki ya biya su albashi. To tun da aka yi wani alkawari bai cika ba. Na biyu, an zo za a yi zaben ƙungiya a wannan shekara a watan 3 kamar yadda aka yi namu. Ma'aikata sun taru za su yi zaɓe, turo 'yan daba suka zo suka yi sassari mutane, suka ɓaɓɓalla kaya, aka kori mutane, ba a yi zaɓe. Dole ƙungiya sai da ta sa shugabanni na riko. An zo za a yi ranar ma'aikata, ya turo 'yan daba suka zo suka watsa ma'aikata, shi kuma ya je wani wuri ya yi nashi bikin. Gwamna na bikin ranar ma'aikata, shi ma'aikaci ne. Ita majalisar zartawa ta wannan kungiya tun a shekarar 2020 din ta tsara za a je Imo ko Owerri, za a je a yi zanga-zanga don a nema ma ma'aikata hakkinsu, a yi kuma yajin aiki. Wannan shugaba namu da ya zo ba a lokacin shi bane aka yanke wannan shawara. Shi dai da ya zo sun ƙara rubuto takardar koke, shi kuma a lokacin shi ne aka hana a yi zaɓe, a lokacin shi ne kuma aka hana a yi mede. Kaga muna da cikakkun hujjoji.
an tafi ne za a yi zanga-zanga na lumana don a nemi hakkin ma'aikata. Gwamna da 'yan daban shi da hannun 'yan sanda suka je suka kama shugabanmu na ƙasa suka mai dukan kawo wuka. Allah ne kawai sa da sauran ran shi da sun kashe shi. Baya da za a yi dokan ƙasa ya lamunta cewa yin zanga-zanga don ka faɗi wani bukata naka